بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ce gaba da tafsirin alkur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. lissafin nasara 'yan mishan yau muna 29 ga watan 4 shekara ta 2021. idan ba manta ba muna cikin suratul araf, amma kamin nan bayin Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya kula da 'ya'yanku lokacin da 'ya'yanku za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya ji tausayinmu, ya yaye mana musifu da bala'o'i da muke fama da su a wannan ƙasa. Ku ci gaba da taimakawa marayu, ku yi makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Ga gudunmuwa da aka kawo, akwai alhaji lawal mutawallan kefi ya kawo shadda bandir 5. Allah ka masa tufafi da alharirin aljanna ranar tashin alkiyama. Alhaji muntari mai shago ya kawo naira 4,000. malama habiyatullahi ta kawo alkur'ani guda 2. amina tudun ilu ta kawo atamfa guda 1. yusuf abdulrazak ya kawo naira 500. wata baiwar Allah ta kawo alkur'ani guda 2. wata baiwar Allah ta kawo turare guda 6 ta ce a ba marayu. Allah dukan suka saka musu da alkhairi kai rayuwarsu albarka. wacce ta bada turare Allah ka sa mata turaren aljanna a cikin kabarinta. akwai asma'u aliyu maman fahad daga kinkinau ta aiko marayu gudunmuwar naira 1000. daga nan akwai gingimawa ya kawo alkur'ani guda 3 da naira 500. akwai ikilima ta kawo atamfa guda 5 da hijabi guda 9. Allah ka saka musu da alkhairi. waɗanda suka bada tufafi kamar su tufafin aljanna a lahira. akwai Hawwa Isa Abdullahi ta kawo atamfa 1. Umar Faruk Ibrahim ya kawo alkur'ani guda 2. Allah ka saka musu da alkhairi. Ga gudunmuwa da aka sa a akawun na banki, akwai Abdullahi Mamman Kori. Abdullahi Mamman Kori ya kawo marayu gudunmuwa a akawun ɗin marayu ta kuɗi naira 350. Allah ka saka masa da alkhairi, kai wa dukiyarsa albarka. Ya Allah kai wa iyalansa da zuriyarsa albarka.
ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara, da mu da shi da sauran yan uwa duka Allah ya sa mai makwabtaka da annabi aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Basira Yusuf Aliyu. Malama Basira Yusuf Aliyu ta yi kowa marayu da gudunmuwa ta kudi naira 100,000. Allah ka saka wa Basira da alkhairi. Idan tana da iyaye ka musu albarka, in sun mutu ka lullube su da rahama. In tana da miji Allah ka masa albarka. Idan tana da zuri'a 'ya'yanta Allah ka yi musu albarka. Allah ya saka da alkhairi. Daga nan akwai Maryam Isa. Maryam Isa, na'am, kamin Maryam Isa akwai Nafisatu Hayatuddin. Ta kawo marayu gudunmuwa ta kudi naira 50,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi wa iyayenta da zuri'arta albarka. Ya Allah ka tsare ta daga dukan wata bakar kaddara. Ya Allah ka biya mata bukatunta na alkhairi duniya da lahira. Sai Maryam Isa ta aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Abubakar Sa'idu Labbo ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Muhammad Bukar ya aiko marayu gudunmuwar 20,000. Allah duka saka musu da alkhairi kai musu albarka. Da mu da su ka mana tukuici da aljanna. Akwai Lawal Jibril Kofa ya aiko marayu gudunmuwar kudi naira 10,000. Akwai Ibrahim Isa ya aiko marayu naira 10,000. Akwai Binta Muhammad Ahmad ta aiko marayu naira 10,000. Nuratu Abdulsalam ta aiko marayu naira 10,000. Ado Muhammad Barma ya aiko marayu naira 10,000. Hawa Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar kudi naira 10,000. Ya Allah dukan suka saka musu da alkhairi, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, kai wa magabatansu albarka, kai wa samun su albarka, ka tsare su daga kowace irin muguwar kaddara. Akwai Siraji Ino Ringin ya bada naira 10,000, Mustapha Abba Musa naira 10,000, Rabi Abdullahi Musa naira 10,000, Ciroma Zanna naira 10,000, Aminu Dan Masani naira 10,000. Akwai Garba Muhammad Rayyanu naira 6,000. Ya Allah dukkan su kai wa dukiyar su albarka, kai rayuwar su albarka. Ya Allah kai wa zuri'ar su albarka, da mu da su ka biya mana bukatu na alkhairi duniya da lahira. Akwai Amina Hassan ta aiko marayu naira 5,000, Maryam Isa Anka naira 5,000, Hadiza Ibrahim Garba naira 5,000, Sule Abdulsalam naira 5,000, Mariya Shehu naira 5,000, Muhammad Bukar Gana naira 5,000, Adamu Dauda Buhari naira 5,000, Isa Bilkisu naira 5,000, Adama Ibrahim naira 5,000, Kilani Muhammad naira 5,000, Zainab Shu'aibu Jika naira 5,000, Bilkisu Muhammad Danja naira 5,000, Shu'aibu Hassan Shitu naira 5,000, Asma'u Umar Musa naira 5,000, Ibrahim Dan Tsoho Sani naira 5,000, Hambalai Hamdala naira 5,000. Akwai Jamila Luqman ta aiko da naira 5,000. Akwai Fannami Husaini ta aiko marayu 4,000. Akwai Haruna Ibrahim naira 4,000 ya aiko marayu. Akwai Umar Abdullahi ya aiko marayu naira 4,000. Akwai Hadiza Tanko Ahmad ta aiko marayu naira 3,000. Zainab Umar Idris ta aiko naira 3,000. Ramlatu Sabo naira 3,000. Sadiya Idris Suleiman naira 3,000. Rahmatu Musa ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Akwai Shamsuddin Dambata ya aiko marayu naira 2,000. Sa'idu Bello Gebe naira 2,000. Nuhu Abubakar naira 2,000. Yakubu Usman naira 2,000. Zainab Suleiman naira 2,000. Ya Allah dukan wayannan bayi naka kai musu albarka, kai duke su albarka. Ya Allah ka biya musu bukatu na alkhairi duniya da lahira, da mu da su kamar da tukuici da aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Bilkisu Adam naira 2,000, Usman Yusuf naira 2,000, Sani Garba naira 2,000, Fatima Hassan naira 1,000, Hafsa Abubakar naira 1,000, Raliyatu Umar naira 1,000, Isiyaku Shu'aibu naira 1,000, Shu'aibu Musa Onoze naira 1,000, Sahura Suleiman naira 1,000, Rashida Suleiman naira 1,000, Amina Mansur naira 1,000. Akwai Amina Abdulwahab naira 1,000, sai wata Aminar Mustapha naira 1,000, sai Musa Abdulmumini naira 1,000, Fatima Yaya naira 1,000, Alhaji Madu Bakomi naira 500. An samu komi tun da an samu 500 mana. Akwai Harira Musa naira 500. Akwai Anas Muhammad Umar naira 200.
ya Allah dukkan wayannan bayi naka da suka taimaki marayu Allah ka saka musu da alkhairi Allah ka tsare zuri'a su lokacin da zuri'a za ta zama mareniya Allah ka yi musu albarka ka yi dukiyar su albarka ya ku bayin Allah jimillar kuɗi da aka tara a tebur banda waɗancan kayayyaki da kuɗi da aka saka a banki a wannan rana an tara gudunmuwa ta naira 833,600 naira 833 da naira 600 ya Allah duk wanda suka bada wannan gudunmuwa Allah ka musu albarka kai wa dukiyarsu albarka ku ci gaba da taimakon marayu Allah ba zai daina taimakon ku ba matukar kuna taimakon masu rauni account details na marayu account name Open Welfare Committee Jibius Kaduna State sai account number 0011608115 0011608115 bankin Stanbic IBTC Bank yau alarama ya dan tashi da nauyin jiki tun da safe tafsiri da muka yi na safe ma bai samu halarta ba yana kwance sanda na je na leko shi bayan an tashi tafsiri ba ma dauka zai iya fitowa tafsirin yamma ba amma saboda daukan karatun Qur'ani da muhimmanci da jajircewa shi yasa ku ga hakan ma dai ya lallabo aikin Allah ne ba za a fasa ba hakan ma sai ayi ya Allah muna roƙonka ka ba alarama lafiya ka ƙara yi wa zuri'arsa albarka da iyalansa da ke ta fama da wato ainihin jinyarsa duk lokacin da irin haka ta taso Allah ka ƙara wa karatun alƙur'anin sa albarka ka ƙara masa ƙwazo wajen karantar da alƙur'ani mai girma babu shakka wannan ba ƙaramin sacrifice bane ni na san da duniya za a zo nema a nan alarama ba zai iya fitowa ba amma saboda wajen neman lahira ne ita kuma lahira ko ana ha maza ha mata haka dai za a yi ta fafutakawa haka za mu yi ta yi da haka dai har mu samu mu kai gaban Allah na'am alarama ina muka kwana ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. ashe addinin musulunci tun da daɗewa ya fara faɗa da ta'addanci ta'addanci ba musulunci ba ne ta'addanci ba islam ba ne islam bai karantar da ta'addanci ba hasali yana yakar ta'addanci ne ku ji abin da annabi shu'aibu yake gaya wa mutanensa tun a wancan lokaci akwai 'yan ta'adda a garin madiyana ya ce wala taqaudu bi kulli siradin tu'iduna ai wala taqaudu bi kulli dariqin tatawa'aduna an-nas bil qatl idza lam yutukum malahu al'ada su ne akwai yan ta'adda da suke tare hanya in ka zo ɗayan biyu ko dai ka ba su kuɗin da ka zo da shi ko kuma su kashe ka ko kuma su riƙe ka sai dangin ka sun kawo kenan tun zamanin su aka fara mai aka fara ta'addanci na fashi da makami da sata da kidnapping tun lokacin mutanen Madina aka fara shi yasa yake musu wa'azi yace wala taqaudu bi kulli dariqin kar ku je kuna zaunawa kuna tara hanyoyi tu'iduna kuna yi wa mutane barazanar ta'addancin kisa idan ba su dauki dukiyarsu sun baku ba kada ku yi haka Allah ya hana da wannan muke kira ga dukkan wani mai yin ta'addanci domin ya ci dukiyar mutane ba bisa fa'ida ba ya ci dukiyar mutane ba bisa ka'ida ba ya tuba ya koma zuwa ga Allah wannan hanyar ba a yin arziki da ita ba za a yi dukiya da ita ba ba za a yi arziki da ita ba wahala za a sha a rayu tsiya-tsiya a wuce wutar jahannama ranar tashin alkiyama ya ku 'yan ta'adda ku ji tsoron Allah ya ku 'yan fashi da makami ku ji tsoron Allah ya ku 'yan fashi da mukami kuma ku ji tsoron Allah ya ku 'yan fashi da bindiga masu kwashe shanun jama'a bawan Allah ya yi shekara da shekaru yana kiwon shanu ya tara sun yawa sun kai 20 ko 30 dare ɗaya wasu zo da bindigogi su kwashe
kai wani hisabin sai gaban Allah ran tashi alkiyama. Ba za ku yi arziki ba ko kun yi, ba hanyar da ake arziki ba kenan. Ku tuba, ku nemi halal, Allah ya sa wa neman ku albarka. Ku tuba, ku nemi halal, Allah ya sa wa rayuwar ku albarka. Wannan wa'azi ne da Annabi Shu'aibu yake wa 'yan ta'addan zamaninsa. Ka zo da makami ka yi barazana wa bayin Allah, abun bakin ciki har a cikin watan Ramadan. Me za ka gaya wa Allah a cikin watan Ramadan? Ka zo da bindiga ka tsorita jama'a, ka tarwatsa su, ka ɗebi dukiyarsu, ka kashe na kashewa, ka kama hanya ka shiga daji. Wai yadda waɗannan suka mutu kana jin babu ranar da mala'ika zai zo ya rutsa da kai ma? Me za ka gaya wa Allah a wannan lokaci? Ya za ka yi da jinin bayin Allah da ka zubar? Ya za ka yi da dukiyar al'umma da ka kwata? Ya za ka yi da matan bayin Allah, mata musulmai kamammu masu lullubi? Ka zo ka ɗauki matan mutane da 'ya'yanta da mijinta da iyayenta, ka je ka aje ta daji kana mata fyaɗe, ka ɗauka Allah zai barka ka gama lafiya? Tun a nan duniya Allah zai haɗa ka da musifar da baka san kanta ba, ka shiga kabari bala'i, ƙiyama ta tsaya bala'i, ka je jahannama bala'i. Allah ya taimake ka kana da rai har yanzu baka mutu ba, kana da chance na tuba, kana da dama ta neman gafarar Allah, kana da chance na gyara. Ku tuba ku gyara. Yanzu kuna karɓar dukiyar mutane, amma kuna zaune a daji cikin tsoro da fargaba, kuna kwana a ƙasa, ruwan sama ya same ku a can, maciji ya ciji wasu su mutu, jami'an tsaro su samu nasara akan wasu su kashe, kuma kai baka yi arziki ba. In ka samu ma baka shigo gari ka gina gida mai kyau ka zauna a ciki ba, baka auri iyalai ka zauna da su ba, baka zauna da 'ya'yanka ka ba su tarbiyya ka rene su ba, baka taimaki surukanka da 'yan uwanka da jini ba, baka taimaki jama'ar anguwa sun ce Allah ya maka albarka ba. Kana cikin daji cikin tsoro, ga zunubi kuma yana bin ka. Ka tuba ka koma zuwa ga Allah, Allah zai gafarta maka. Ku ji tsoron Allah. Wannan wa'azi ne da Annabi Shu'aibu yake faɗawa mutanen Madiyana. Kuna tara hanya, kuna razana mutane, kuna musu barazanar kisa, wanda bai kawo kuɗi ba ku kashe shi. Yace ku ji tsoron Allah ku daina. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya tuba tun yana da sauran rayuwa, ana sa rai Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. Wani ɗan ta'addan zai ce na yi ɓanna da yawa, na kashe mutane da yawa, na kashe mutum 10, na kashe mutum 20, na kashe 30, na kashe 40, na kashe 50, na kashe 60. Ai ni kan an gama, na riga na zama ɗan wuta, ko na tuba Allah ba zai yafe min ba. To tunda Allah ba zai yafe min, na riga na zama ɗan wuta, dan me zan daina? Ai ƙara in ci gaba da yi kawai. In za a sha giya a sha ta 1000, ai ta fantamawa, tunda dai mun san an je can wuta ne. Wa ya gaya maka in ka tuba Allah ba zai gafarta maka ba? Hadisi ne ingantacce, an samu ɗan ta'addan da ya kashe mutum 99, 100 ba ɗaya. Ƙarshe tunanin ya kamata ya tuba, a haɗa shi da malami. Sai aka rashin sa'a, sai aka samu wani mai ƙoƙarin zuwa masallaci, aka haɗa su, alhali ba malami ba ne, mai ƙoƙarin ibada ne kawai. Ya ce na kashe mutum 99, ina tuba Allah zai gafarta mu? Ya ce ya gafarta maka, baka da hankali. Su wayanda ka kashe ya za a yi da su? In ma za ka shirya tafiya wuta ka shirya, an gama. Wannan ɗan ta'adda ya ce to me amfanin in tuba? Tunda ina tuba ma Allah ba zai yafe mun ba, ai sai a ci gaba da aiki. Sai ya zara takobi ya sare kan wannan mai ibada, ya ce 100 cif cif. Daga baya ya sake samun sha'awar tuba ta shiga zuciyar shi, yana mai haɗa shi da malami. Yanzu ya sa aka haɗa shi da malami, ya ce Allah gafarta malam, ka gani nan ɗan ta'adda ne, mutum 100 na kashe a rayuwata, mutum 100.
100. ina so in tuba, Allah zai iya gafarta mu? Malam ya ce ya salam, wannan zunubin naka babu shakka babban laifi ne, amma in an kwatanta shi da girman gafarar Allah ai sai ya koma karami. Maza ka tuba, Allah zai karbe ka, zai gafarta maka. Wannan bawan Allah ya tuba, kuma daga ƙarshe Allah ya bashi aljanna. Wa ya gaya muku in kun tuba ba za a gafarta muku ba? Ku tuba, ku koma zuwa ga Allah, ku tuba taubatan nasuha. Ku yi wa Allah alƙawari ba za ku ƙara ba. Ku ga yadda Allah zai mutunta ku ya mai da ku mutane masu daraja. Ku ga yadda Allah zai girmama ku. Ku ga yadda Allah zai mai da ku mutanen da za su amfani al'ummarsu. Ba arziki da dukiyar ta'addanci, ba arziki. Bala'i kawai za a yi ta shiga, a samu ta ƙare, a koma ta ƙare, wata ran wajen nemowa hadu da ajali kuma daga nan a wuce wutar jahannama. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Karatu ya koma zumar. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah ya ce kurka faɗa musu ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina da kuka wuce gona da iri, ya ku bayina da kuka yi ɓamɓarma, kuka yi kasassaba, kuka yi ta'addanci a bayan ƙasa. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗaibe tsammani daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya, ji Allah madaukin sarki. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne mai jinkai. Allah ka ba mu ikon gafara, Allah ka ba mu ikon neman gafarar ka, Allah kuma ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, kowa ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba haramun ne. Akwai ɗan fashi da makami, akwai ɗan fashi da muƙami, akwai ɗan fashi da bindiga, akwai ɗan fashi da biro. Shi ko yana na matsiyaci, shi ba bindiga ya rike ba, biro ya rike, amma idan ya rubutu da wannan biran ya ƙara zero ya ƙara zero, ƙwararre ne, ya ɓatar da bakin zaren, shi kaɗai sai ka ji ya kwashe naira miliyan 987.6. kai ɗigo shidan kaɗai ya ishe ka ci abinci. Ya sace kuɗin talakawa, ya sace na marayu, ya cinye na kutare, ya cinye na makafi, ya cinye na guragu, ya cinye kuɗin mahaukata da su aka sa a budget, ya cinye kuɗin dabbobi, ya cinye kuɗin su alarama, ya murkushe kuma yana gani ya ci banza wai aje lahira ba matsala. Kaga mutum ya ta fiki da ido yana kwalawa a jama'a sa ƙarya, ai ta kwala ƙarya. Mun yi odar maganin sauro na naira miliyan 889.3, kuma shine sauran da yake shanye jinin mutane. In za a fesa shi ma ya kamata a fesa mashi. Ku ji tsoron Allah, ba arziki da wannan. Yau wanda ya ce kar a yi satan ma a batta, abokin gaba ne wajen jama'a. Haka ne ko ba haka ba ne? Abokin gaba ne wajen mutane. Yau ka ce ba za a yi sata ba, ba za a wawura ba, ba za a yi kashe mu raba ba, ba za a yi rubda ciki ba, ba za a yi rabon kura ba. Kun san rabon kura? Wai an ba ta rabo ta daidaita, ita kawai ba ta san adala ba. Rabo aka ba ta, aka ce ta daidaita. Kura ta san adalci? Ba ta san adala ba. Wai ta kasa uku duk ta kyanke ne. Aka ce wannan fata ce na kura ne, aka ce wannan fata ce na mai dare ne. Waye mai dare? Kura. Ke da har yanzu na waye? Nata ne. Aka ce wannan fa ta ce na wawa ne. Idan za a yi wawa da kurawa zai kwashe. Wai wannan na wawa ne ko ba za a riga ta diba ba. Allah ka gafarta mana. To yau in ka ce babu rabon kura, duk inda kake al'ummar da kake aiki da su za su fara tsanarka.
su za su fara me tsanarka. Ana hana mutuncin haram yana fada, ana hana mutuncin haram yana bala'i, sai ya ɗebo ka ɗebo bala'i, ba za mu gane ba sai an je lahira wajen hisabi. Allah ka gafarta mana. Wata sudduna an sabilillah man amana bihi, sannan kuna tare mutane daga hanyar Allah waɗanda suka yi imani, kuna tare su kuna hana su musulunta. Wannan aikin mutanen garin Madiyana ne. Talakawa suna so su yi musulunci, in kai musulunci ka shiga uku, ka shiga bala'i, a ci gaba da azabtar da kai. Wata baguna ha'i waja, kuna nufin hanyar Allah da karkata. Sai ya ce da su me? Ya ce faskuru ku tuna is kuntum qalilan, lokacin da ku yan kaɗan ne. Fakassarakum, Allah sai mai da ku masu yawa. Duk sanda na karanta wannan sura, na zo kan wannan aya, sai na dakata na yi tunani, na ce Allah alhamdulillah. Ahlus sunna, ku tuna lokacin da ku yan kaɗan ne. Ku nawa? Yan kaɗan. Da ahlus sunna a Najeriya duka su nawa ne? Yan kaɗan ne. Yanzu ba? Yanzu akwai gidan da ba ahlus sunna a Najeriya? Wallahi babu shi. Ko ina mun shiga, muna nan da wakilanmu, muna nan ko ina. In ka je gidajen gwamnati muna nan, je bila muna nan, limamin ma dattijo ne wani ahlus sunna, ya sha sunna, ya sha sunna, ya sha sunna, ya kwankwaɗi sunna, ya cika cikin tatil. Sheikh Abdul Wahid, ba zai baka sha'awa ba sai ranar juma'a an zo sallar juma'a malam, ga shugaban kasa zaune, ga ministoci, amma dattijo na idan ya fara kuduba yana ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku tuna nauyin da Allah ya ɗora muku, Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama. Ku tuna dukiyar al'umma da Allah ya danka a hannunku, Allah sai ya muku tambaya a lahira. Ku tausaya wa bayin Allah. Dattijon nan haka zai tasa shugaban kasa da ministoci, wallahi yana kuduba, yana jan ayoyi, yana musu wa'azi, kuma duk suna zaune suna saurarawa. Kuna jin da malamin bid'a ne zai musu wa'azi? Ai sai da ce alhamdulillah waɗanda ke tare a nan ko ne zababbun ubangiji kamar salin duniya. Zai na ɗan bid'a da yi wani babu wa'azi. Ana cin abinci a fadar alhaji, ana cin dumame, ana shan shayi. Alhaji ya ce to ya Allah ka sa muna da rabo a lahiran nan. Nan take wani malami ya sha bid'a ya koshi. Ya ce haba alhaji, ya za ka wahalar da kanka? Ka taba ganin Allah bai san mutum ya bashi kuɗi? Ai daga sanda Allah ya baka kuɗi a duniya alamar yana kaunar ka. Kuma duk wanda ka gani a duniya nan da rufin asiri, a lahira ma da rufin asirin zai tashi. Ai Allah ne ya faɗa a Qur'ani mai girma, yace ka masalid duniya ka masalil akhirah. Wata aya da hayyo mun neme ta Qur'ani mun rasa inda take. Hayyo ba mu gano ta ba. Wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum. Da yayin zala ko sarki ba su kai su je su gani ba. Tun daga waje fada za su gargada su a ce ko bace mana daga gani. Ɗan izala marasa kunya masu sallar tsakar rana. Wai mu ne masu sallar tsakar rana saboda muna yin sallah a farkon muktari. Masu wai kaji wai masu rintan addini. Ba addini ba wai muri to muke yi. To yau ka je gidajen sarakuna suna ta riga ta shiga, ko ba ta shiga ba? Ta shiga. Uwar gida ahlus sunna, tsakar gida sunna, turakar gida sunna, dan auta sunna, babba sunna, sunna. Ko ina mun shiga. Na gaya muku wani sarki a nan kusa da su Malam Abdul Basir. Duk da muka bi ta garinsa sai na tuna, saboda tsabai dai tsani izala, an ka kira sunan izala sai ji amai.
saboda bai san izala. Ashe uwar gidan sarki ta zama yar izala. Sai ga uwar gidan sarki da hijabi daga sama har ƙasa, ta haɗa littattafai. Lafiya ta ce makaranta za ta dinga zuwa. Ya ce wannan hijabi sai ka ce za ki je makaranta yan izala? Ta ce ai dama can zan je. Makaranta yan izala? Ta ce kwarai. Sarki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hankalin sarki ya tashi. Da aka fara rigima sai da sarki ya fashe da kuka. Ya ce yanzu hajiya ni za ki tona wa asiri da mutunci na? Ki zama yar izala kina gidana? Duk gidan nan ba wanda ya keta alfarma ta zama dan izala sai ki hajiya. Hajiya yanzu ke za ki tona mu asiri? Yana magana ta ce dakata mai martaba, ni fa kar a matsa mun lamba, ba ni kadai ce yar izala a gidan nan, an matsa mun zan fati sauran. Sarki ya ce a banda ke dama yanzu a gidan nan akwai wasu yan izalan? Ta ce kwarai. Ya ce kaman suwa? Ta ce hadda Adamu. Kun san wane ne Adamu? Babban dan sarki. In yau sarki ya kwanta dama shi zai haye kujera. Ashe dan izala yana nan yayi kwantan bauna a cikin gidan. Sarki yana isa ƙasa. Sarki ya ce inna lillahi wa inna qalu inna lillahi wa Adamu ya zo a guje. Gani mai martaba, wai da gaske kai ma dan izala ne? Ya ce haba mai martaba, ba wani abu ne izalan nan ba fa, a karanta Qur'ani mai girma da hadisai ai aiki da su shine abin da ake cewa izala. Sarki ya ce ta tabbata. Me ya tabbata? Adamu dan izala ne. Dan ya bada definition na izala, kuma sarki ya san wannan shine definition na izala. A karanta Qur'ani da hadisai ai me ai aiki da su. Sarki ya ce to gidan nan ya zama abin tsoro yau, duk yan izalar da ke gidan nan sai na gane su. Dole ne etike za a yi. Sarki ya koma gefe ya ce hajiya koma daga can. Duk ɗan izalar da ke gidan nan ya wajen hajiya, duk wanda kuma yana tare da ni wal gargajiyatu da gargajiyatu to ta honan. Kun san me ya faru? Gaba ɗaya gidan wajen hajiya aka yi. Ko ƙwara ɗaya bai zo wajen sarki ba. Aka shaƙu da yaron sosai, kullum yana tare da yaron sarki. Sarki ya ga Muhammadu ma da yake ji da shi ya yi wajen hajiya, ya kama hannun Muhammadu ya riƙe yana haba Muhammadu nawa, kai kan karka tafi ka bar ni. Muhammadu ya ce sake ni mai martaba, sunna. Ina ne sunna bata shiga ba? A yan kasuwa ta shiga ko bata shiga ba? Izalan nan duk inda ka dauke ta wuce ba inda bata shiga ba. Ka ci gaba da yin harka ka daina taba su. Shehu ya shiru ya ce na fara jin karnin izala a cikin gidan nan. Na fara sunsunar izala a gidan nan. Ba sunsuna bane kawai, muna nan. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah karka bari wannan yawa da muka yi rude mu. Allah karka ba mu sauka daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisan zuciyar mu. Shine wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum. Sai ya ce wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Ku duba ku ga masu ɓanna a bayan ƙasa ya ƙarshen su yake kasancewa. Sai ya sake faɗin wata magana. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi wa فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Annabi Shu'aibu ya ce wa in kana da'ifatun minkum, idan wani bangare daga cikin ku amanu billazi ursiltu bihi
sun yi imani da abin da aka aiko ni da shi wa ta'ifatul lam yu'minu wani bangare naku kuma basu imani ba to ku waɗanda kuka imani fasbiru ku yi hakuri hatta ya hukuma Allahu bainana har zuwa sanda Allah zai hukunci a tsakaninmu wa huwa khairul hakimin lalle Allah shine mafi alherin dukkan masu hukunci ku ji yadda annabi Shu'aibu yake musu bayani dalla dalla daki daki yadda duk dakikancin ka sai ka fahimce shi yasa ake ce masa khadibul anbiya na'am qala al mala'u alladhina istakbaru min qawmihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu qala al mala'u alladhina istakbaru لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين da Allah duk bayanan da annabi Shu'aibu nan ya zagi wani ya faɗi bakar magana ya yi gugar zana to amma duk da haka bari ku ji ansar da makiya Allah suka bashi in dai mai wa'azi zai faɗi gaskiya dukkan usulubinsa sai ka samu wanda bai san gaskiya ya ce wannan gugar zana ce da mu ake a ba gugar zana ba gugar katanga qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi manyan gari masu girman kai daga cikin mutanensa buɗe bakin sai suka ce kai saurara lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina ya kai Shu'aibu da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai wallahi za mu kore ku daga garin mu aw la ta'udunna fi millatina ko ku dawo cikin addini mu ku zabe daya ko ku dawo cikin addini mu na bautar gunki ko barin gari ko ku dawo cikin addini mu na ba a bar kowa ya abin da ya ga dama a cire ba a duk abin da ake so a yi ko kuma barin gari ya same ku amma dole za a yi daya lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina mu da baki annabi Shu'aibu kala sai ce mu dawo cikin addinin ku aw law kunna karihina ko da mun tsani addinin naku muna kyamar sa ba ma san shi a haka ma za ku yi dawo da mu cikin addinin naku ko mun ki sai ya faɗi wata magana sai ya ce me qad iftarayna 'ala Allahi kadiban in 'udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha yace qad iftarayna 'ala Allahi kaziban hakika mun kirkiro ƙarya kenan mun jingina zuwa ga Allah in 'udna fi millatikum in muka koma cikin addinin ku ba'da idh najjana Allahu minha bayan Allah ya tsallakar da mu ya tsiratar da mu daga wannan addini naku mun bar shirka mun bar kafirci mun bar cin riba mun bar tauye mudu mun bar tauye sikeli mun rike addini na gaskiya a ce kuma mun koma ruwa an ta koma gidanta na tsamiya qadif taraina ala allahi kaziban in udna fi millatikum ba'da izna jana Allahu minha sai ce me wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha ya ce wa mai kudu lana ba zai taɓa kasancewa ba a gare mu an na'uda fiha mu koma cikin wannan addinin naku da muka bari illa an yasha Allahu rabbuna sai dai idan Allah ubangijinmu ne ya so haka Allah ko ba zai so mu koma cikin kafirci ba sai ya ce me alallahi tawakkalna aha ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين yace illa an yasha Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulli shay'in ilma hakika ubangijinmu ya yalwaci komai da ilimin sa tattaunawa nan da muke tare da ku Allah yana ji yana kallo bisa ilimin sa ake annabi Shu'aibu yake faɗa mutanansa yace kuma ku saurara ku ji ba kuna mana barazana za ku kore mu daga gari ba to alallahi tawakkalna ga wa muka dogara ga Allah muka dogara ya ku ahlus sunna ga wa kuka dogara alallahi tawakkalna ga Allah muka dogara duk wanda ya dogara ga Allah bai tabewa shi yasa ga ahlus sunna ba a masa barazana saboda da waye dogara da Allah ba wani wanda zai kunso wani rawani
ya ɗauko dogon carbi kamar hanji akwai ya zo yana muzurai wai zai tsorata shi tun da dai aka ja da mu to kun gan shi za ku ga aikin shi mu ba za ka mana barazana ka ce za ku gani ba, kana cewa za mu gani mu ce bismillah, kana cewa za ku gani mu ce alallahi tawakkalna. Ba mu tsoro da wannan, yadda ka san ba za ka ba makaho tsoro da wannan ba, balle mu da muke da ido. Wai makaho ya ba wani haushi, wancan ya harare shi, ya ce da ni za ka ja, za ka gani. Ya ce alhamdulillah, ai dama ni abinda nake nema kenan in gani. Me makaho yake nema? Ya gani. An musu barazana za a kore su daga gari, amma sai ce alallahi tawakkalna. To a lokacin sai ya addu'a, bari ku ji addu'a da yi. Ya ce rabbana ftaha bainana wa baina qaumina bil haqq. Ya Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanen nan namu, kuma hukunci na adalci da gaskiya ya Allah. Wa anta khairul fatihin. Ya Allah kai ne mafi alherin masu hukunci. Annabin Allah ya kai ajanda gaban ubangijinsa. Me ya faru a wannan lokaci Allah rama? وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. daga nan sai manyan gari aka koma ana yi wa talakawa barazana, sai suka rinka faɗa zuwa ga mutanensa. Me suke gaya wa mutanensa da suke so su imani da shi? Suka ce la'in ittaba'tum shu'aiban, in dai kuka kuskura kuka bi shu'aibu kuka yi imani da shi, innakum idhal khasirun, lalle ku yayin nan kun zama tababbu masu asara. Wannan manyan gari ne suke talakawa barazana. To me ya faru a wannan lokaci? Allah ya ce fa akazadhum rajafatu, nan take sai wata irin tsawa ta kama mutanensa. Fa asbahu, sai suka wayi gari fi darihim, a cikin gidajensu, jasimina, gaba ɗaya suna duddurkushe, suna gugurfane. Allah ya darkake su gaba ɗaya. A wannan surar Allah ya ce fa aka zarhumu arrajifatu, girgizar ƙasa ce ta same su, shine arrajifa. Allah ya ce a musu mai, a musu girgizar ƙasa. Amma su ma bayan girgizar ƙasa Allah ya ƙara haɗa musu da tsawa irin ta mala'ika, saboda bala'in ya haɗu biyu. Mala'ika ya kwala wata irin tsawa da kururuwa, saboda tsorita kunne zai daina ji, ido ya daina gani saboda bala'in karar kuma ta sa ta haifar da girgizar ƙasa ta girgiza. Allah ya darkake su gaba daya wannan lokaci. Shi yasa Allah rama a cikin suratu hudu lokacin da yazo yana musu wa'azi, inda zaka ga kwarewa annabi Shu'aibu wajen conversation, sai suka faɗi wata magana, qalu asalatuka ta'muruka an natruka, qalu ya shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Annabi Shu'aibu mai kokarin sallah ne, da lokacin sallah zai tashi je ya sallah. Wai da yazo yana musu wa'azi su daina tauye mudu, a daina tauye sikeli. Kalu sai suka ce a salatu ka ta amurka, wai da ka ta tukunna, wannan sallar da kana cewa ita ce ta ingizo ka, ita ce take umurtar ka, har ka zo ka samu wai an turuka ma ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bauta wa na gumaka, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko wannan sallar taka ce take turo ka zo ka mana katsalandan saboda neman jin baki da karambani, ka shiga abin da bai shafe ka ba, ka hana mu an naf'ala fi amwalina, mu aikata a cikin dukiyarmu ma nasha abin da muka ga dama, dukiyarmu nan tamu ce ba taka ba. Suka ce innaka lalle kai la'antar halimur rashid, sannu sarkin hakuri shiryayye. Wannan gatse ne ko ba gatse bane? Innaka lalle kai la'antar halimu, lalle kai ne mai hakuri, ar-rashid kuma shiryayye. Ina ga dai sallar kannan ce take zuga ka har kake katsalan da ka shiga abin da bai shafe ka ba. Ka je yadda ake gaya wa annabawan Allah. Allahu akbar. Me yace da su a wannan lokaci? Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana.
ku ji yadda yake conversation da su kala sai ya ce ya qaumi ya ku mutane ku bani labari mana ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi shin ku bani labari mana me za ku ce idan na kasance akan shiriya daga wajen ubangiji na wa razaqani minhu rizqan hasana kuma ubangiji na ya azurta ni arziki mai kyau daga wajensa domin shi ma annabi Shu'aibu dan kasuwa ne mai arziki ne sai ya ce me wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an aha in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib yace ku saurara ku ji ai ni ma dan kasuwan ne irin ku da nace ku rinka cika mudu ku daina tauye mudu ku daina tauye sikeli wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu ba wai ina nufi bane in saba muku zuwa ga abin da na hana ku nan ko in hana ku ni in ci gaba da yi dan neman arziki yace ba abin da yasa nake muku wa'azi nace ku daina ba kenan yace in uridu ba komai nake nufi ba illa al-islaha sai gyara mastadatu gurgurdan iyawata shi yasa nace ku ji tsoron Allah ku rinka cika mudu ku cika sikeli sai ya ce wa ma tawfiqi illa billah dacewa ta ba ga kowa take ba sai ga Allah madaukin sarki alaihi tawakkaltu gare shi na dogara wa ilaihi unib kuma zuwa gare shi zan koma me ya faru a wannan lokaci alarama wa ya qawmi la yajrimannakum shiqaqi Allahu akbar an yusibakum wa ya qawmi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qawma nuhin aw qawma hud an yusibakum mithlu ma asaba qawma nuhin aw qawma hud aw qawma salih wa ma qawmu ludin وما قوم لوط منكم ببعيد yace ya ku mutane na la yajrimannakum shiqaqi sau da dama idan kana jayayya da wani in kai wasa wajen jayayya da shi wai kai sai ka kure shi wai kai ya baka haushi ba za ka taba yin ittifaki da shi ba to wajen kokarin wannan sai ka zama dan wuta baka sani ba sai ka mai da kanka dan wuta shi ne babban matsalar yanzu akwai wanda dan kin izala duk sunna da izala ta karanta sai ya ce ba zai ba wai saboda mene in izala ne ke yin wannan ko abin da Allah ya hana ya ce ba zai bari ba saboda mai yan izala ne suka ce a bari a to dan kana rigima da ni sai ka mai da kanka dan wuta riban nawa ka samu masu zikirin bid'an nan aka zo ana bugawa Allahu la ilaha illallah Allahu la ilaha illallah mu zikirin mu muka yi mu ji dadi duk wani mai geme ya ji haushi yanzu wannan me yasa yake yi dan Allah ya bashi lada dan me geme ya ji haushi shi kuma ya ji dadi shi bukatar shi ta biya kaga wajen kokarin ya mai da ya huce akan mai geme ya ba mai geme haushi kuma sai ya zama dan bid'a to riban nawa ya samu shi ne yace ya ku mutane na la yajrimannakum shiqaqi kada kokarin ku na jayayya da ni da sabawa da ni ya tabar da ku kuna ga da ni kuke fada ku bar hanyar Allah karshe ayyusibakum mithlu ma asaba qaumi nuhin karshe kwatankwacin abin da ya samu mutanen annabi nuhu na halakarwa kuma ya same ku aw qauma hudin ko abin da ya sami mutanen annabi hudu na halakarwa ya same ku aw qauma salih ko abin da ya sami mutanen annabi salih na halakarwa ya same ku yace kai ku saurara wa ma qaumu lutin minkum bi ba'idin mutanen ludu fa ba nesa suke da ku ba ga garuruwan su nan kusa da mu kuna zuwa kuna ganin inda Allah ya halakar da su ya za wajen jayayya da ni za ku yadda ku tabar da kanku har ku jawo kanku irin wannan bala'i da wannan ne malamai suka ce yadda Allah ya kawo labarin waɗannan al'ummu a Qur'ani haka suka zo annabi Nuhu shi ya fara zuwa ko sai annabi Hudu Adawa daga nan sai wa sai annabi Saleh Samudawa daga nan sai wa sai Lut
shi yayi zamani da annabi Ibrahim daga nan sai wa sannan mutanen Madiyana annabi Shu'aibu ya zo daga baya haka suka jero shi yasa yace kada abinda ya samu mutanen Nuhu ko Hudu ko Salihu ya kawo su a jere ya same ku sai ce wa ma qaumul lutin minkum bi ba'id sai ce da su me واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه yace ku nemi gafarar ubangijin ku sannan ku tuba ku koma zuwa ga Allah إن ربي رحيم ودود yace lalle ubangiji na mai jin kai ne sannan mai tsananin soyayya ga bayinsa ويا قالوا يا شعيب ما نفقه daidai ne مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا to sun baro ta da fadi ولولا رهبك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز adaran ma mutanen Madina sun zunguro sama da kara amma sai Allah ya kai mu gobe zamu je ya kai ba za mu fassara ayar yanzu ba lokaci sai gobe za mu fassara ta bakin mu da suka halarci wannan majalisi a yau akwai malam Ibrahim shikan izala kenan ɗaya daga cikin jami'ai na majalisar agaji ta ƙasa akwai malam Abdulhadi Aliyu Daura ina malam Abdulhadi Aliyu Daura na muna tare da malam Abdulhadi Allah ya ƙara albarka Allah ya ƙara ilimi kai da ka kalli wannan gemun ka san cewa an sha sunna sosai Allah ya lullube kabarin malam Rabu Daura da rahama Allah ya ƙara lullube kabarin